shi yasa arewa yau wani ya ce da Hassan al-Basri, inna nasan yaquluna, mutane suna cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, duk wanda yace la ilaha illallah zai shiga aljanna. Kuma haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ko, annabi yace man mata wa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadithin Uthman bin Affan radiyallahu anhu. To sai aka zo aka samu al-Hasan al-Basri cewa mutane na cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna faqal, sai al-Hasan al-Basri ce da su man qala la ilaha illallah fa adda haqqaha wa fardaha dakhala aljanna. Yanzu ku gyara magana, duk wanda ya ce la ilaha illallah sai ya bai wa la ilaha illallah hakkinta. La ilaha illallah na da hakki, yana da shurut kenan, yana da muqtada, sa'annan kuma da farillan la ilaha illallah dakhala aljanna. Ba haka kawai dan ka faɗa ba, kamar misalin vulcanizer da na bada, ko mai gyara a bakin titi da ba musulmi ba ya miƙa ya ce la ilaha illallah, to bai shiga aljanna dan ya faɗe ta, sai ya bai wa la ilaha illallah hakkin la ilaha illallah.